yaushe za ka yi aure da sai rungumar fulo kake? Wani irin aure da gaggawa haka zan yi aure, ni matsala na yaga kaya nake yi. Kamar ya yaga kaya? To ni na fi so in aurin mace wacce ta iya dinki, wadda take da keken dinki, saboda idan kaya na wando na yage za ta iya dinkewa. To ai normal a wannan fage za ka shiga, ai fage duk madin ka ne. Oke, a fage kana tunanin zan samu matar da zan aura? Yan fage duk teloli. Ni yaga kaya gare ni, kawai ina zaune lafiya wani ya zo ya bada maganin karfe malam. Gaba ɗaya kawai da na sa kaya sai sun yage. Ba da Allah. Maganar gaskiyar ke Ka aure yan fage za ta dinka ma yaji ne kwari. Kwarin salari. Kamar da keken dinki nawa kake tunanin za ta to tunda ita za ta kashe, ai ita za ta kiyasta kuma guda nawa za ta yi. Wallahi ne ba guda biyar ba, ɗaya ne wanda iya dinke kaya. To ai kai ma ya kamata ka sa komi ne a nan ko. Kai ce wallahi goranci ne na kafura mu. Matsalar matan da na je mun fara maganan aure kawai sai da maganan ta lalace. Ko da kuma da zuwa samu wuce. Shi kansa wannan filan ma addu'a yake kai aure, ka takura masa. Ka takura masa da ruwa. Wannan ko ɗayan ba. To ka gani addu'a suke ma, addu'a su sai ta bada cin. Wallahi tallahi zaman goranci bala'i. Da Allah dan annabi in akwai wacce ta iya dinki, take da keken dinki, ta taimaka an aure ta. Shi ne kawai. Ai za ka samu normal ne yayi. Masha Allah na wanda za ka yi haƙuri ai za ka samu. Ba damuwa dai. Ai haƙuri ake so. Ba damuwa DJ ne, amma gaskiya sai a hankali. Normal ne ka samo ta kawai, ka samo ta. Ba damuwa DJ ne. Amma zaman goranci bai yi ba. Shi yasa nake ba mai kumfan loss shawara, wanda yake shafa kumfan loss a kan shi. Wanda ya zo kwaikwayi irin yanda hairstyle ɗina, ina ba shi shawara. Wannan biye-biyen da yake yi baya huza suya, baya nan ran nan da kunne na ji interview da shi yana cewa wai ai su 'yan nanaye masu waƙar nanaye irin su Umar M Sharif, ya ce wai ba su kai ba, amma kuma yanzu cikin